ka kaburo ya kaburo da gaske nake maki baby irin soyayya da nake maki ta wuce misali ina faɗa maki da gaske ke in na faɗa maki wani abu sai kin yi mamaki irin san da nake maki ya wuce misali ke zan iya bada rayuwata akan ki gaba ɗaya Kina ma baby kake so na ban sani ba. Kina mai da maganar da wasa da gaske nake faɗa miki ke ko mutuwa ne ina so zan so a rubuta sunanki akan kabari na. Alele, kin ga mai sakon nan na? Wani ne haka ya idan Allah zaka dinga tsinka ni gaban samari. Ah, to don ubanki in bai mana ba zai mani. Yawwa ya da Allah ne rabi na Allah. Yabanya ai ka fi karfin naira dubu inda naira dubu bari mu jiba sai a baka ita ai ba matsala ba ce. Okay, to na tana kuwa. Allah yana dan san naira 100 Allah. Kuma to ai wannan yi wa kai ne. Oh no. Ah, kai na manta. Da Allah waya ta kaga waya ta dan mutu da Allah yana dan san wannan waya ta za'i. Oh no. Okay to Allah aje aka yi Okay to insha Allah. Insha Allah. Wannan kudin gyaran na gyaran waya kenan ko? Da naira 100. Okay to. Allah ya soji aje a To shikenan Allah su yarda yanzu insha Allah ga yanzu zan dawo Allah ya yarda. Kai. Ba wannan magana.